Sarauniya TV, tashar al'umma. Rabu Master. Komai yayi farko, ƙarshe za yayi sai fatan karko. A kowane yanayi sa'a zan tako, haka zamar da ni soyayya haka take ƙarshe komai sai ta yi. Wani ta yi masa muni zama bin tausayi, wani ta yi masa kyau ya wuce tausayi. Na yi zaton ni na fi kowa yin sa'ar bane, yadda ake nuna mini son kwashe na bane. Yadda nake ji ba ka ji so ya gusar da ni, ya na ganin aibun ka da ɗaya makantar da ni. Komai kai dai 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 na ya guna sai dai, amine maka ko dai ba ka so na tandai. Ana ta faɗa mini ni dai ya bar ni da kai gara dai. Ashe san kai ba ka mata ni, ashe amfanin damar ka kake yi da ni. Da ka cika burin ka ka bar ni ka wasar da ni, cutarwar da kai ya Allah ne magani. Allah ne magani. Burin 'yan mata, macen da ta kai mace, ta ga da ta girma, ta mallaki saurayi, ta rika mishi komai. Dan kar ta yi sake, kar da kwace mata wurin shi take so ta yi. Wanda ya bar dama shi ya yi tausayi, in ya sake wata ran zai zama bin tausayi. Za na zamo gawa, haka nake ji yarai, in ka guje mini to tabbas mutuwa za na yi. Ashe san kai ba ka mata ni, ashe amfanin damar ka kake yi da ni. Da ka cika burin ka ka bar ni ka watsar da ni, cutarwar da kai ya Allah ne magani. Allah ne magani. Ka rusa dukkanin mafarkaina, ka zama sannadin hawayena. Kai ne ka ƙauratar da bacina, ka rina farin ciki ya zama kuna. Ka rusa daga shirin iyayena, ka sa gari yana ta tausaina. Ya Allah kai na baro komai na, kai ka san da zahiri da koyana. Ga ka gashi in garai da kadina, ba ka yafa haƙƙin wani kan kowa. Allah ka ji kokana, Allah wa mishi roƙona. Hasmo Sound. Sarauniya TV, tashar al'umma.